Sarauniyar Afirka, sannin ki sarauniya. Sarauniyar Afirka, sannin ki sarauniya. Tabarkai ne za na sa komai da zanayi, albarkacin Al-Mustapha mai kyan hali da yanayi. Sarauniyar Afirka, sannin ki sarauniya. Hajiya Aminatu yar Muhammad Abdulkarim, sarauniyar Afirka, sarauniyar Kamaje ce, sarauniyar Farfere ce, sarauniyar Tuwara ce, ambasada Amina ce, sarauniyar Tumas ce, sannu da ta Aminatu, uwar marayu uwar mu ce. Charity naki ne, taimako ƙauye da gari. Sarauniyar Afirka, sannin ki sarauniya. Sannin ki Dakta Amina, kyakkyawa sarauniya. Wallahi kin zarce makiya, bayan da za su yi. Gashi a yanzu lokacin ki tilas su ɗan jira. Kina da taimako na talakawa, sannan ki uwar marayu. Duka waɗin Afirka, an san ki uwar marayu. Amina yar gidan sarakai, mai farin zuciya. Amina yar gidan Muhammad, sannu yar Abdulkarim. Sarauniyar Afirka, wallahi karyar ku makiya, ku ja da baya makiya. Ga gimbiya sarauniya, sarauniyar Afirka, sannin ki sarauniya. Uwar mu ma sarauniya ce, Hajiya Amina ke ce, na gaida gimbiya ce, mun share damuwar mu, ba kya rabo da bamu, kin share damuwar mu. Yusuf Jiboy naki, addu'a da ke gare ki, Allah ya taimake ki, duk ya kau da makiyanki, ya daɗo masoya gare ki, ya daɗo matsayi gare ki, ya ƙara miki kima. Hajiya sarauniyar mata, ‘yar sarki mai masarauta, uban kiɗa na masu kaka, da rera waƙa na kaɗa jita. Hajiya